ku yi subscribe a YouTube channel mai suna Kudan Media. Kaman a ta 'yar gidan sarkin talakawa. Wannan abin kai halba mutum. Kai Allah ja zamani gimbiya 'yar gidan sarkin talakawa. Wanda zaka ce kenan? Ka gwara yi dariya inda ka faɗa wa zan yi dariya. Maje. Ta dawo ne? Maje. Ta ki ɗaya shiru ko? Ki ɗaya shiru. Maje? Kai ke ba kawo ki da gara ba. Au, sai yanzu ma ka sani kenan. Kai, girman kyaɗin kenan. Allah ya ja zamaninki gimbiya ya sarkin talakawa. Ban gane ba. Ba gwara ni ba, iya garan ne ba a kawo ba. Kai da ka zo ka bada sadaki ba a bashi aka baka aure na ba. Ke bara ki lallashe ne ba. Ba zan lallashe ka ba saboda baka ba. Ka mota nan. Kaga wallahi ce wallahi da sai sanin shi. Kaga sai na saka murmushi. Shine ai kike sai ya haka. Biko. Ba an ce amarya suna faranta mijinsu suna lallashin shi ba. Idan ya kawo musu abinci sun ci ba, kai ka kawo mu abincin na da zan zauna ina faranta maka rai? Ke, ni ba mijinki ba. Me na dariya na Allah muje. So na ce ma kai. Muje. Okay. Ba an ce amarya suna faranta mijinsu ba, suna sashi nishadi. In ya kawo musu abinci sun ci ba, ai kai baka kawo ba, ta yaya zan yi faranta maka? Ni ba mijinki bane. Kai mijina ne mana. Kai, ni na magana kina amsa mu. To ba zan amsa ba, ubana ne kai? Ki sani murmushi. Ɗankashi. Ki sani murmushi. Ni Allah gurin na yana damuna wallahi. To kaga ni na daure ni ban yi dariya ba. Okay. Kaga ni shi yake dariya. Muje. Ke, ki sani murmushi. Ba zan saka ba. Dan Allah ki sani murmushi. Ina ta kokari kai gidan da zai koyi kai nan mu ma sai da muka kalle muka yi dariya mu muka shiga ba. Wai mutum shi yake roƙa a sashi murmushi. Abu ya gagara kenan. Distoro ne. Muje. Muje. Dan Allah ki sani murmushi. Ba zan saka murmushi ba.